labaran duniya daga DMR wato murya tare da ni Hadiza Ibrahim, amma farko ga kanun labaran. Za ku ji cewa Majalisar Wakilai ta janye ƙudurin kafa 'yan sandan jihohi, ta fara tattauna ƙudurin gwamnati. Matatar Dangote ta dakatar da sayar da mai da naira. INEC ta musanta cewa ta baiwa tsagin Nafi'u Bala damar gabatar da 'yan takarar ADC. Trump ya ce ƙasashen Gulf su biya Amurka kuɗin kariyar tsaro. Ga cikakkun labaran. Majalisar Wakilan Najeriya ta janye nata ƙudurin gyaran kundin tsarin mulki da ke neman kafa rundunar 'yan sandan jihohi. Matakin ya biyo bayan fara nazarin wani sabon ƙudurin kafa 'yan sandan jihohi da ɓangaren zartawa ya gabatar wa majalisar. A zaman majalisar na ranar Talata, 'yan majalisar sun amince da ƙudurin gwamnatin bayan karatu na farko da na biyu. Sannan suka miƙa shi ga kwamitin gyaran kundin tsarin mulki domin ci gaba da nazari. Wannan mataki na nufin an dakatar da ci gaba da aikin kan ƙudurin da majalisar ta gabatar a baya, yayin da aka mayar da hankali kan ƙudurin da gwamnatin tarayya ta gabatar. Ana sa ran kwamitin zai nazari kan muhimman tanade-tanaden ƙudurin kafin ci gaba da matakan amincewa da shi. Matatar Dangote ta sanar da dakatar da sayar da man fetur ga kwastamominta da kuɗin Najeriya wato Naira. A ranar 1 ga Oktoba ta 2024 ne matatar ta fara sayar da kayayyakinta da Naira bayan cimar yarjejeniya da gwamnatin tarayya, wadda ta tanadi cewa gwamnati za ta rika sayarwa matatar ɗanyen mai da Naira, ita kuma ta rika sayar da tataccen mai da kuɗin Naira. Sai dai kawo yanzu matatar bata bayyana takamaiman dalilin dakatar da tsarin ba. Wasu rahotanni kafafen yada labarai na cewa gwamnati na sayarwa matatar ɗanyen mai da dalar Amurka, kuma adadin da ake samar mata baya wadatar da bukatunta. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya gana a Abuja da wata babbar tawagar gwamnatin Amurka ƙarƙashin jagorancin sabon mataimakin sakataren harkokin Afirka Frank Garcia. Ganawar ita ce ziyarar farko da Garcia ya kai Najeriya tun bayan da ya fara aiki a ranar 1 ga Yunin 2026 a wani bangare na rangadin kasashen yammacin Afirka. Ribadi ya ce bangarorin biyu sun tattauna kan yadda za a ƙara ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro tsakanin Najeriya da Amurka, tare da nazarin ci gaban ayyukan kwamitin haɗin gwiwa na ƙasashen biyu kan harkokin tsaro. Ya ce ganawar ta sake tabbatar da ƙudurin gwamnatocin biyu na ci gaba da tattaunawa da haɗin gwiwa wajen tunkarar ƙalubalen tsaro da suka shafi ɓangarorin biyu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta musanta rahotannin da ke cewa shugaban wani ɓangare na jam'iyyar ADC Nafi'u Bala Gombe ya samu damar shiga shafin hukumar domin gabatar da sunayen 'yan takarar jam'iyyar. Daraktar wayar da kan masu zaɓe da hulɗa da jama'a ta INEC Victoria Etamesi ta ce hukumar bata amince da Nafi'u Bala a matsayin shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa ba. Ta kuma bayyana cewa babu wani izini da aka bashi na shiga tsarin tantancewa ko gabatar da sunayen 'yan takara. A cewar hukumar, har yanzu Sanata David Mark ne shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa, yayin da Ogbeni Rauf Aregbesola ke matsayin sakataren jam'iyyar, kuma su ne kaɗai jami'an da hukumar ta amince da su wajen gudanar da harkokin zaɓe. Adeniyi Adeyemi, wanda ke ikirarin cewa shine darakta janar na abin da ya kira hukumar bunƙasa zuba jarin ƙasashen waje ta fadar shugaban ƙasa, ya buƙaci shugaba Bola Tinubu ya kafa kwamitin bincike mai zaman kansa kan takaddamar da ta dabaibaye hukumar. Adeyemi ya ce ya kamata kwamitin ya ƙunshi wakilai daga Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu ƙasashe da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa domin tabbatar da gaskiya da amincewar jama'a. Sai dai fadar shugaban ƙasa ta sha bayyana cewa babu wata hukuma mai suna PFIPC a tsarin gwamnatin tarayya. Haka kuma ana tuhumar Adeyemi a kotu da zargin ƙirƙirar wasu takardun gwamnati, ciki har da wasiƙar naɗi daga shugaban ƙasa, zarge-zargen da ya musanta. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar cewa ana sa ran ƙarin 'yan Najeriya 315 za su dawo ƙasar daga Afirka ta Kudu a ranar Laraba a matakin ƙarshe na shirin kwaso 'yan ƙasar. Ma'aikatar harkokin waje ta ce jirgin Air Peace ne zai gudanar da jigilar, inda ake sa ran zai sauka a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Legas da safiyar Laraba.
Gwamnati ta ce mutanen sun nemi a dawo da su gida ne bayan hare-haren kyamar baki da matsalolin tsaro da suka faru a wasu sassan Afirka ta Kudu. Ma'aikatar ta sake jaddada ƙudurin gwamnati na kare rayuka da muradin 'yan Najeriya a duk inda suke. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta ce ta ceto mata 2 daga hannun 'yan bindiga tare da dakile wani yunkurin satar dabbobi a ƙananan hukumomin Kankiya da Taranci. Mai magana da yawun rundunar DSP Abubakar Sadiq Aliyu ya ce jami'ai sun yi artabu da 'yan bindigar bayan sun kai hari wani ƙauye a Kankiya. Lamarin da ya tilasta musu tserewa da raunuka. Ya ce an ceto Rukayya Yahaya mai shekara 20 da Sahura Abdullahi mai shekara 22 ba tare da sun ji rauni ba. Kwamishinan 'yan sandan jihar Ali Umar Fage ya yaba wa jami'an bisa ƙwarewa da jarumtakar da suka nuna, tare da jaddada aniyar rundunar na ci gaba da tabbatar da tsaro a jihar. To, labarin dai na zuwa muku ne daga BMR wato babban murya. Daga labaran ƙetare kuma, mataimakin gwamnan lardin Bushar mai kula da harkokin tsaro, Ihsan Jahaniyan ya ce an kai hare-hare a wurare 4 da ke cikin birnin Bushar da yammacin ranar Litinin. Ya ce binciken farko bai nuna wata asarar rayuka ba. A wani rahoto kuma gidan talabijin na Iran ya ce an ji karar fashewa har sau 5 a birnin Bandar Abbas. Hare-haren sun zo ne sa'o'i kaɗan bayan rundunar sojan Amurka ta CENTCOM ta sanar da kammala wani sabon jerin hare-hare kan Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya kamata kasashen yankin Gulf su biya Amurka kuɗin kariyar tsaro da take ba su daga hare-haren Iran. Trump ya bayyana hakan ne bayan Iran ta fara kai hare-hare kan wasu sansanonin sojin Amurka a yankin a matsayin martani ga hare-haren Amurka. Da yake magana a fadar White House, Trump ya ce Amurka za ta ci gaba da kare kasashen yankin, amma ya kamata su biya saboda wannan kariya. Ya kuma ce ƙasarsa na shirin rufe tashoshin jiragen ruwan Iran tare da ƙudurin kakkaɓa harajin kashi 20 cikin 100 kan jiragen dakon mai da za su ratsa masu garwar. Ƙarshen labaran kenan na wannan lokaci.